kin san irin kaunan da nake miki Allah ya kin yi mamaki wallahi ni fa san ki ko tsaban irin san ki ina ga miki idan na zauna fa wallahi fada nake a majalisa saboda idan kin san irin kaunan da nake miki wallahi ina mugun san ki Allah ban san ma irin kwatin ni da zan ma miki bane ma wallahi ai ni ba son ka ne ba na yi ba baba yana da bala'in tunani ne sun ta ina zan bullo wa al'amari to ai inda babanki ne wallahi haba ni ai na san abin da aka wakilce shi da shi ba magana gaisuwa bane dawo daga nan yanzu baba durin uwaka what ai na jika kai ba dan wajen mati mai kabiya bane ba abani ne to ban raba ka da yata ba to ko ba ka da labarin karatu kake wani ubanka to baba ai na ga ai kaf garin nan ba mai kyau irin yakka ne durin uwaka ban ma bayani ba na ce yaro ne karatu kake a bari sai ta kammala sai da abin da zaka ce baba haka ne ubanka ma muna gaba da shi kai kudi abokin tafiya kudi abokin tafiya to kudi abokin tafiya kudi abokin tafiya kaf baba to ga wannan baba a amina yawa baba to ai ta ma kammala mu da mun kaga ai a dai ka gaida ni wallahi baba to a kira mu ita baba ni ana baka a kira mu ita baba ta kammala to yanzu daga kira mu ita baba a ga ku ji a shikenan ai yaran kirki ne ai kuma ni mu magana shi bane ba ai ai kana wallahi ina ga miki kin gani har na tashi yanda ya koma ba na ga miki mu muke da abin da mu za mu sa su mu shiru ba